tijiti nisim kera ma ame sulen manum tisi manum kera inji asa am sha godi anam shire kas ah manum suga bes ala gadim nam shino dagoki na aram da na narota tari ha tari ha mashine ma mashine aminti aminda akole bine a aishin Nazini ana kula su. Sasa mach su. Su kabir. Su kabir. Yiba miata. Ana kula ni kafi. Hai, wana. Isa zaka su babe shunu. Ani na kon karin film bolbet kula ni kafi. Hai di. Yo wa sebele sal. Li trawa. Ah ma sebele. Ah khalas. Jiba miata kama je miata dama. Yanfa. Hasa ana ni kafi kurus tu wadini su. Wasa dora ti kafi wala dora mat kafi fi anaga. Ana ma ni kafi. Wasa ana kama je kafi. Ha? Kamashira jinu. Na kopke. Firakshara? Indi. Yawa. Ya to alga iso boga. Zarara enda kwa. Ni ibire. Ya kai itu da. Mm. Ibire kai bo. Kaise. Gai ibire si jibale. Ana ta gitara la be na kai tani. Ha. Ha. Am jibo wa ta. Ke? Ata ma ni na zarana.